danna mana subscribe sannan ku danna mana like. Kawai sai ka kashe ta. To ya za ka kashe ta ya kake aljini yake kashe mutum. Me yake masa? Da ni ne cikin jeji kawai zan kai ta can wasu abubuwan su kashe ta a can ta huta ta sani. Na'am. Haka aljini ke kashe mara lafiya, ya ɗauke shi kawai ya kai shi daji ya je ya aje shi ko? Akwai masu yin haka. Sannan akwai kuma wanda wace hanya? Akwai kuma wanda da kanmu za mu shaƙe su a ga kamar su suka shaƙe kansu mu kashe su. Yanzu kai ka kashe mutum nawa a duniya? Ni? Gaskiya mutanen da na kashe zan iya ƙirga su? Kuma yawanci mata ne saboda kwalliyar da suke yi tana burge ni, shi yasa nake shiga jikinsu har in masu cutar da za ta kashe su. Yanzu ka kashe mata da yawa. Gaskiya. Ba za ka iya ƙirgawa ba? Gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba, maza ne kaɗai zan iya tantance waɗanda na wahalar da su ban kashe su ba aka fi ƙarfina a kansu. Dawa da waye? Da wani ana ce mai Usman, da Yaƙuba, da Aminu, da Azizu, da wani wasu kam ban san sunansu ba ma don suna da yawa. Tambaya yake a faɗi na ba na son a faɗi da suke yanzu sai a samu matsala. To in aka faɗi wani anan eriyoyin kuma kai ka san shi kuma ba. Shi ma sai a kashe shi. A ni yanzu kai Haruna ni yanzu ba zan kashe ka ba ruwa ni abokantaka wallahi mun kulla. Kai abokina ne saboda na fahimce ka mutum ne kai mai faɗin gaskiya kawai. Ni ina faɗin gaskiya amma akwai zalunci da mugunta a kaina. To ai faɗin gaskiyar ɗabi'ar musulmi ce. Yanzu kaga ana buƙatar mutum ko aljani ya zama mai faɗin gaskiya. Kaga kai ba munafunci a tattare da kai na fahimta. Kai tsaye kake faɗin magana. Kaza to haka nake buƙatar a zama a gaya mun gaskiya. To ina kare maka nasiha dan Allah ina lallaɓa ka. Ba wai matse ka zan yanzu in ce sai ka musulunta ba, ina rarrashin ka. Ka yi haƙuri ka musulunta. Kaga mahaifinka musulmi ne. Ka tuba zuwa ga Allah waɗancan rayuka da ka kashe. Idan Allah bai yafe maka ba, wallahi sai Allah ya kona ka wuta. Kuma fa za ka mutu Malam Haruna. Na sani. To kuma ka san za ka mutu amma za ka yi ta zalunci. Kuma yanzu ka zo yanzu misali ka hana yarinya zaman lafiya tun jiya. Ko da yake ba kai bane kai mijin ko? To saboda kullum ina ta darura yaya take. Ko fita ne hakan na tafi. Kuma kuɗi kashewa muke abin har yanzu dai bamu samu nasarar shi. No. Ba matsala insha Allah. In Allah da za a yi magana da su za su kyale ta. Ai za a kyale ta ko Haruna? Ni kan damun ba ruwa na ba a jikinta nake ba yanzu ma kawai Yaƙuba ne da bai iya magana a jikin ɗan adam kawai na zo. Kuma kuna da damar turo da tambayoyin akan waɗannan lambobi. 0800 22 99 96 91. Yin wasu maganganu amma ni ba ruwa na da ita. To haka ne haka yake. Na san haka. To yanzu Yaƙuban mu koma kansa tunda kai wakilinsa ne. Kai kana magana ne a Yaƙuba kana magana akan kanka ba. Sai muka tafi labarin kake bani labarin kanka. Yaƙuba ya za ya musulunta? Yaƙuba? Ina son da Allah ka daina sashi ya daina musuluntan nan. Shi kan yana son musulunta ni ne nake sa shi hanyar kafirci. To dan Allah ka daina. To. Ka yi haƙuri tunda kai ba za ka musulunta ba. Ka bar Ni shi. ba zan musulunta ba amma za mu ba ni ba shi. Kowa ya kama gaban shi ya je in musulunta shi zai canja san. Shi kenan. Kai ba za ka yi mu'amala da shi ban ya musulunta? Gaskiya ba zan iya. Me yasa to? Hakanan saboda ba na sha'awar musulunci. Kai musulunci ne bai ma ba. La hawla wala quwwata illa billah. Kai. Ka iya kalmar shahada?
ban san ta ba ma ni. Aka faɗi gaskiya sai dai in manta ta kai. Gaskiya ba zan iya ba yanzu. Da ka iya. Da kan lokacin da mamana da babana kafin in kafurta, har Kur'ani ma sai da na sauke, amma yanzu ba zan iya komai ba akan wasu abubuwa na ayoyin Allah. Kai dai yanzu pagan ne. Babba ma. A cikin mu ma ni ne oga, sai kuma wani abokina, mu ne manyan oga. To kuma kai kana oga ka ce ba za ka yi mu'amala da ni ba? Kai mu'amala da ni don in mallaki yaranka. Kawai ka ƙyale mu, kai ma ka je ka samu wasu. To ai ni ku nake so. Mu kuma ba ma son yin hulɗa da kai. Me yasa aljinu suke yawan gaya min wannan maganar ne? Ba kai ne na ɗaya ba, da yawa wasu da dama su ce ba za su yi mu'amala da ni ba. Me ya faru? Me yasa to? Na san su sosai, wasu ma da yawa suna wanda suke kafirai suna zuwa muna haɗuwa wani zubin muna yin mitin suna kawo min labarin ka. To shi ne ba za a musulunta ba za a yi mu'amala da ni ba? Na sani. Sunana da ɗabi'ata yana yawo wajen aljinu da yawa. To ai shi yasa muke gudun ka. To ai ni ba abin gudu bane ba, ni dan banza waye ni. Kar ku wani ya ƙara guduna, na dai san tabbas wato kuna yama didi da sunana. Na san haka. Daga nan abin da ya shafi Saudiya, ina ne, nan gida Najeriya da ina ne, duk wasu aljanu suna magana a kaina. Kaza. To amma ba za a yi mu'amala da ni ba, ta yaya za a ce ba za a yi mu'amala da ni ba ko kai kafiri ba za ka yi mu'amala da ni ba. Ina son mu'amala da kai a matsayinka na kafiri. Ina mu'amala da aljanu musulmai. Amma ina son kafiri, rikakken kafiri irin ka, mai tawaga. Ba zan iya da kai ba. To yanzu kuma wani ne za ka yi mu'amala da shi? Irin ƙananun malaman nan masu ƙarya zan iya da su ne. Masu ƙarya? Akwai malami mai ƙarya ne? Sosai ma. Kai da Allah ka kare na mu. A malami a sami mai ƙarya? Akwai su mana da yawa inda ba sa jin tsoron ubangijinsu. Su yi ƙarya? To sai ka yi mu'amala da su? Sai in yi mu'amala da su. Saboda me? Saboda ba za su iya min komai ba. To ai ni ma ba zan iya ma komai ba. Kai kuma ai tuni ma za ka babbake ni in mutu. Ba haka bane ba. Haka ne. To yanzu Haruna, mu koma can maganar lokaci na yana son zan tafi. Na san kai baka jikinta. Ina Yakuba, ya za a yi musulunta? Wace hanya za ka bayyana musulunta? Ya za a yi musulunta da kake magana da shi? Na sanya musulunta. Shi kan gaskiya na sanya musulunta. Abinda nake so a mai, nake ganin zai musulunta. A yi mai rubuta ayatul kursiyu, a bata ta sha ƙafa 3. A sai dabino a yi sadaka, to in Allah yadda ya musulunta. Dabino ya sadaka, a yi sadaka. To shi kenan. Wannan duk zan yi wannan don ya musulunta. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqaka wa huwa kazubun. Abin da ka faɗa gaskiya ne, ko da kai maƙaryaci ne. Aka rubuta ayatul kursiyin, wani shedan ya taɓa gaya manzo Allah irin wannan. Ai sadaka kuma mun san sadaka tana cutar da, tana hana aljini tasiri. Ka fahimta? Na san wannan gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, amma kuma kai fa makareci ne ba, tunda ka ƙi ka musulunta. Amma abin da ka faɗa yanzu gaskiya ne. Zan yi sadaka da zan akwai abin rubutu ne. To ni ai galibi yanzu bana rubutu. Zan karanta a ruwa zan bata ta sha. Da karantawa da rubutawa a wajena duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne a wajen Ubangiji. To zan karanta zan bata za ta sha. Dabinan kuma yau za a bada sadaka da shi. To amma ina son lakana masa shahadas. Kalmar shahada. Yana ina ya bari in kwala masa kira ya matso kusa. Sai in biya ta bakinka ka biya masa sai ya ansa. Ka fahimta? Yakuba ko? Kai Yakuba!
matso nan matso. Yana ina yanzu? Ya zo gashi kusa da ni. Kana ji na Yakuba na ji yanzu. Zan biya kalmar shahada ku biya tare, kai ma ka biya, kai ma Haruna ku biya. Ashhadu Ashhadu Allah ilaha illa ilaha illallahu illallah wa ashhadu ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullahi rasulullah. sallallahu alaihi wasallam. Haruna a Yakuba a yanzu ka zama musulmi. Saboda haka ina maka nasiha ka daina zalunci, ga wanda yake sa ka zalunci nan Haruna. Haka ne ka kake sa shi? Haka ne. To gaya masa ba za ka ƙarasa shi mata zalunci ba. Ba zan ƙarasa ka cutar da wani ba balantana ma ita. Kuma kuna da damar turo da tambayoyinku akan waɗannan lambobi. 0800 22 99 96 91. Da zarar kun turo da yardar Allah za mu yi mika tambayoyinku ga malam don jin abubuwan da suke kan waɗannan tambayoyi.